tausai gare ka mai sassauci mai ci da muskinai duk kullum. Dubban salatuka har tsira ana wasidirin fartsira dan Asiya da shi ta tsira angon haɗi da baban zara ni na rike ka baka da tsara ango na sau da mai kyan kallo. Sarkin Madina babban bango ya ɗa Mustapha gatana. Ni ban wuce ba sai na gaisa duk sansanin sahabbai nasa walle suna cikin girmansa sun ba da rayuwa domin sa komin wuya maza sun nisa shi dai idan suke son kallo. Ranar Badar ya ce sun taka sun kau da kafiri mai shirka tsara suka yi suna labbaika ruhi suke faɗin sun baka kalbin suna kiran ba shakka in sun wuce suna kin kallo. Sarkin Madina babban bango ya ɗa Mustapha gatana. Ya jalla kadiri mai daidai kyautar kamun sani ta daidai duk auliya suna kan daidai Tijjani ya faɗa mana daidai Barhamadan shi ya kai daidai faɗi su ya zaman tololo. Sun ce rasulu shi a daidai kowa ka zo da shi ba daidai in ka rike shi ka zama daidai in ka sake shi ka bar daidai tun duniya kana kuka dai can lafira a ne maka gwalo. Sarkin Madina babban bango ya ɗa Mustapha gatana. Ya rabbana a bani masauki in na faɗi aka yi ni mataki na yi kuskure ka yo mini sauki in na shige ina kakaki don sidi Mustapha kaka sauki domin shi ka sake mana kallo. Ya rabbana ka ce min ingo domin rasuli babban bango bege nike nufin zan ɗauko shi ya kira wata ya leko rana kuji ta can ta sauko sun sauka duniya ta kallo. Sarkin Madina babban bango ya ɗa Mustapha gatana. Sirrin huda da ƙarshen tsoni ya ɗaya sayyidin sakalaini komai kana aza saka ɗani mai arziki gaban mai gini sannun ka Mustafan mu amini kai ka kure ganin mai kallo. Shi kokarin sa ai adalci dan ɗa ba shi son zalunci bakin muna faɗin ganganci ka zuciya tana kakaci ke zuciya kibar ganganci shi ɗaya idan muke son kallo. Sarkin Madina babban bango ya ɗa Mustapha gatana. Fili a duniya ba sirri dan ɗakuna akan yi sirri ya sidi ka zamo mana sirri kai ne na can gaban asarari don ka rike batun jabbari hasken ka ko ina ya bullo. Dan Abdu garkuwan mu Habibu sannun ka ya mabuɗin gaibu wallai rasulu ba shi da aibu in kan rike shi ba ka da babu dan shi ya san aminin rabu ikon ka rabbana sai kallo. Sarkin Madina babban bango ya ɗa Mustapha gatana. In wasu rautaki alfanda zaki cikin dawa in ya rutsa kowa yana faɗin yakin tsa in an kiya ana shan datsa don ko idan su ba shi da banza shi ke ganin abin da ya bullo. Shi gaskiya a bar ta a kansa har ya yake faɗin ta kasa mun san rasulu ba shi da kissa kwafi shi bai faɗin ya kasa sai kwarjini ya ratsa jikinsa sheƙi ya kai yana kin kallo. Sarkin Madina babban bango ya ɗa Mustapha gatana. Don ya faɗi cikin larabci in mumini ya bar ganganci in mumini yana ganganci Allahu na saka mishi kunci domin gasidi mun fita kunci mun kyale masu son sai gwalo. Kai arzikin ka kowa ya ci duk kauni ma gaba ɗai sun ci mun handala muka yi don mun ci domin ka ne ake sassauci in kafiri yana shashanci in an rike shi bai kyan kallo. Sarkin Madina babban bango ya ɗa Mustapha gatana. Zauna da kyau amincin bayi sannan ka likitan zuciyoyi in ka kare ya ɗaure kayi begen ka babatin in sanyi na san azizi shawayoyi kai ka wuce dukan ololo. Tun bagumi bale kuma sanyi yadda ka shimfiɗa ta sanyi yarce zaken masoyi kayi dan ba kamar ka gumma buwayi bayi da kai kaɗai muka koyi ko ba ido kana yin kallo. Sarkin Madina babban bango ya ɗa Mustapha gatana. Ni na gani cikin littafi shi dai ya karya karfin tsafi gunki da korama ba haufi sanadin zuwan kasan ɗau zafi in ya rutsa su sun sha kaifi duba jikin su bai kyan kallo. Ka assalan salamu alaika ya ɗan hasidi babban taska
ka na zo gaban ka har na duka kauna nike nufi ta hakika sannun ka mai gida labbai ka in ka fito kana kyan kallo sarkin Madina babban bango ya da Mustapha gatana ya rabbana alin ka salati gun sidi sayyidi sadati ni nan na so na dan ajabaiti shauki na sayyidi sadati domin kani nake yin baiti yarke na ganga mai kin